Yanayi na tsari na mai wahala kwarai da gaske, amma shi ɗaya tsarin da aka iya amfani da shi a tabbatar da shinkafar nan ta kai ga talaka, kuma 'yan baranda miyagu waɗanda ka haɗawa da talakawan an yaƙe su. Ai za a ga cewa an ka toga gari da talakawa waɗanda suna da hakki a saidan musu. Wannan shinkafa kuma wallahi alhamdulillahi, kuma yadda wallahi ya kyauta, ubangiji Allah saka mai da alheri. Shirin taskar siyasa kuke kasancewa da shi daga Amhara TV da ke shafin YouTube channel, Facebook, TikTok da Instagram da sauran kafofin sadarwa. Sa'adatu Suleiman Dogon Daji sunana, nake farin cikin kasancewa da ku. A cikin shirin muna tare da bakuncin Honorable Commissioner Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa, kwamishinan kimiyya da fasaha a jihar Sokoto, kuma shugaban kwamitin sayar da shinkafar gwamnati jihar Sokoto a ƙaramar hukumar mulkin Yabo. Kawai da kun gani yau Allah ya sake maishe mu wannan mazaɓar ta Bakale domin ci gaba da wannan aiki na sai da shinkafa. Kawai da kun ka sani satin da ya gabata mun gabatar da sai da shinkafa a wannan mazaɓar. Dukkan ruhunan wannan mazaɓar bancin ruhunan dan Caboli da Bazar an riga an sai da musu shinkafa, kuma yau insha Allah za mu ta waɗannan ruhunan guda biyu daga mun ƙare wannan jawabi. Sannan su kuma ruhunan cikin garin Bakale da tudun Bakale su kuma za a sake sai da musu karo na biyu insha Allah shinkafa kawai da kuka gani. Abinda ya gabata wancan sata an sai da mu mutane shinkafa nan cikin gari kawai kun ka sani mu yi awo, amma ruhunan ƙauyuka an sai da mu wasu buhuhuwa, wasu an sai da musu an yi awo. Abinda yasa mun ka kisa da buhuwa nan cikin gari saboda irin yanayin da mun ka isko akwai alamun yan baranda sun shigo suna kokarin su yi amfani da wannan dama sai shinkafa, wanda shi yasa mun ka ce sai buhuwa, kuma tare da haɗin kan 'yan kwamitin wannan gari mun ka yi tsaye mun ka tabbatar da duk wanda bai kamata a saidan mu shinkafa nan ba gurgurun hali ba a saidan mai ba. Saboda haka mai girma kansila da mai girma wakili da sauran 'yan kwamitin mu abinda muka so koyo ku ba mu haɗin kai. Ruhunan Bakale A da B, Bakale A za su tsaya nan, Bakale B za su koma can inda sun ka an ka saidan mu shinkafa satin da ya wuce. Su kuma tudun Bakale za su koma can gindin durumi, nan za a saidan mu shinkafa insha Allah. Kawai da nice da yake awo za a yi, ko da kwano za a sayar da shi naira 1000 da naira 150. Jikka shida ba wa zobe yake da, kuma mai son guda ko biyu ko uku za a sai dan mai, amma wanda ka bukata da yawa ana sai dan mai har kwano 10, amma kwano 10 shi amma zuma abin da aka sai dan mu. Kawai mun ka ce dama duk wanda ka son ya an ka sake dawo musamman satin da ya wuce za a sai dan mai. So kuma Allah ya sake mun shi mun Allah ya so za a ci gaba. Abinda ɗaya muka so da ku duk wanda ba cikin garin Bakale ba, wanda ya toye sai shinkafar nan tare da 'yan kwamiti ku haɗa kai ku taimaka ku tabbatar da cewa ba a sayar don mai shinkafar nan ba, don shinkafar ta kuta. In kun ka bari wani ya ƙetaro kila da birnin ruwa ko ya bi ko kirko da ya sai da kun cuci kanku. Saboda haka ku haɗa kai duk wanda kun ka tabbatar da ba cikin garin Bakale yake ba, to waɗanda runhuna guda biyu ba za a sai don mai ba, sannan wanda ba tudun Bakale ba shi ba za a sai don mai wancan wurin ba. Shi a haɗin kai da muka so ga mutanen gari. Wancan satin kun ba mu haɗin kai, to wanga satin ma ku ba mu haɗin kai, don in kun ba da haɗin kai kun taimaki kanku shinkafa nan zai zan kuɗe za ku cinta. In kuma kun bari mutanen banza sun ƙetaro sun saye ta, kun cuci kanku saboda za su sai su ɓoye. Wanda aka kama da laihi ko wanga sati 'yan sanda dole ku yi aikin ku, kuma kun san consequences na rashin yin aikin ku ko in kun yi aiki sosai an kama mai laihi kaga shi ashe da kun yi aiki, in kuma ba a kama ba ya nuna cewa ba ku yi aikin ku ba. Saboda haka duk wanda aka kama da wani rashin gaskiya insha Allah za a ɗauka mai mataki, ba dai sai an ce mai komai ba, san wanda aka shiga hannun 'yan sanda da hita. Saboda haka wannan ya aishe shi punishment insha Allah. To a ba da haɗin kan jama'a insha Allah ta'ala ba tare da bata lokaci ba. 'Yan kwamiti wanda za a yi aiki nan Bakale A, Dr. Abubakar Abdullahi shi zai jagoranci kwamiti, sannan akwai Zayanu Mode, Didi Social na Yabo Local Government da Didi Admin suna ciki, su za su kula da Bakale A kenan can karkashin bakin Rija ko? Na'am. Na'am. Bakale B su kuma Muktar Sarkin Kabi, Dr. Muktar Kabi shi zai jagoranci wannan kwamiti. Akwai Isa Macido, akwai Director Social, akwai Didi Agri, sannan akwai Youth Leader.
nan ta bole da ku aiki ko gurbe Dr. Abubakar Abdullahi Zayanu Modedi da social media bazar polling unit bazar sannan dan ta bole su kuma Muktar SKB Isa Mancidodi da social media agric da yanzu leader dan ta bole na'am tare da ku yanzu zamu cewa can bazar da dan ta bole insha Allah to su kuma nan cikin gari ba kalabi waɗansu za su tsaya nan inda muka jawabi darakta agric bugobiri na bai iya shiga cikin abin ga tsoro ga dai sannan akwai Usman Muhammad akwai Ayuba Umar akwai Faruku Shehu su za su aiki nan sannan ba kala shi kuma Dr. Sadiq Shehu shi zai jagorance su akwai Halilu Mode akwai MC Admin akwai Jabir Yusuf su za su aiki ba Kinija su kuma darakta da shi da mutane su za su aiki nan group A da B kuma suna zamu wucewa bazar da dance bole da su so a takaice kenan akwai group na birnin ruwa shi kuma Dr. Lauli Abdullahi akwai Abubakar Mode akwai Abubakar Altine akwai Usman Husaini akwai Jamalu za su yi aiki birnin ruwa A and B na riga nawa Dr. bayani da aikin zai gudana kafin mu dawo da dance bole da yake aikin yana da yawa insha Allah za mu isko su saboda haka a gurguje da aikin zai gudana kenan muna fatan mutane za su ba mu goyon baya insha Allah domin samun nasarar wannan aikin kuma ina son yin wani da wannan dama domin godiya tare da addu'a ga mai girma gwamna wannan jiha Dr. Ahmad Aliyu Sokoto wanda ya hito da wannan shirin na sai da abinci kan farashi ga talakawa saboda rage musu raɗaɗɗen halin da ake ciki yanzu haka kuma jagoran wakata ya tamu a wannan jiha ta Sokoto sanata Dr. Aliyu Buga ta Karrawa Mako wanda gargashin shawarwari ne na mahiyan waɗannan shirarruwa suka gudana shi ma muna godiya tare da addu'a na cewa Allah ya saka mai da alheri sauran mukarraban su masu ba su shawara da mataimaka musamman shugaban wannan kwamiti namu na jiha His Excellency Alhaji Yusuf Abdullahi Dattijo muna roƙon Allah shi ma ya saka mai da alheri tare da 'yan kwamiti da sauran 'yan kwamitoci. 'Yan kwamitocinmu da annan muna ta wanga shiga lungu da sako domin wannan aiki. Har su shugaba da an mata sun jure ana wanga aiki da su. To muna fata Allah ya saka mu kowa da alheri. Mutanen gari kuma waɗanda na ba da goyon ba su ma Allah ya saka musu da alheri. Shirin taskar siyasa ke zo muku daga tashar Amhau TV inda muke tattaunawa tare da Honorable Commissioner a ma'aikatar kimiyya da fasaha ta jihar Sokoto, Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa. Na ji daɗi ƙwarai, Allah ya ba mu lahiya ƙarfi mai ta mana gabu. Alhamdulillah. Abi ya yi gaskiya ubangiji dai Allah ya kyauta wannan ubangiji Allah ya ƙara taimaka mana da mu da shi insha Allah har gaba kale ina iya zuwa in so ta yanzu da a ce karhin ka na san kwano gudana kana iya hawan mashin kake ba kale ka sau gaskiya ba zan zo ba ko kwano 10 ba su kai nan muna sayan ta nan gare muna sayan ta 1,800 muna sayan ta 1,700 wannan shinkafa kuma wallahi alhamdulillah kuma yadda wallahi ya kyauta ubangiji Allah saka mai da alheri wagga jam'iyya ubangiji Allah shi inganta ta wagga jam'iyya ubangiji Allah shi kara mata karfi Allah shi kara mata daraja kuma wallahi mun gode na sai shinkafa 19,000 abinda da sayan ta kasuwa 1,800 ko jihar Soto Allah roran albasa 1,808 kuma ba ai gwamnati ba Hausa amma yanzu ga ta kama min jikka shi da ba wazo biya kaga an samu ci gaba saboda shi abinda muka fata Allah shi kara ma gwamnati albarka Allah shi inganta ta Allah shi kara ma gwamnati gina ta albarka. Alhamdulillah kawai da kuka gani ga da tsarin yake da farko in mun ce yanzu mu zauna garin Bakale mutanen bazar su can su sai shinkafa to kai da kan haka san galibi ba za su tai ba saboda wahalar da akwai ta hita su zuwa ga wannan wuri kai ga kiyasta yanzu in zaka dauka buka da nan zuwa Bakale nawa za kai ka inda yanzu kila za a kai ka 2,000 ko abin da yake ka dawo haka nan ko wani abu makamanci wannan to kuɗin da za ka kashewa za ka ga cewa in ka ƙara su sai ga kenan kana iya sayan shinkafa ko da wadda adda tsada ba mai farashi ba amma yanzu towa da an kai nan an ɗebe musu wannan wahala ta kuɗin da za su kashe wajen jirga-jirga saboda haka za su samu sauƙin da mai girma gwamna ka bukata na farko kenan na biyu tun lokacin da mun ka fara wanga aiki mazaɓa ta farko mun tsaya mun sai suwa kwana ɗaya da na biyu mun tsaya hedikwata ta mazaɓa mun sai suwa
amma da sannan sai mun ka lura da cewa matso an ka ce duk mutanen mazaɓa su taru wuri guda, to ba ka iya tantancewa tsakanin wanda an mazaɓan nan da wanda ba mazaɓan nan ba, saboda mutane sun yawa. To nan 'yan baranda suna iya shigowa sai su shiga wannan kura su sai shinkafa, kaga wanda yake abin da aka kokari a tabbatar da ba sai ta ba. To shi yasa tun daga wannan lokaci sai mun ka yanke shawarar cewa to kowace in dai har muna son mu tabbatar da shinkafa ta kai ga waɗanda aka so, kuma an yi yaƙi da 'yan baranda, to sai mun ɗau nauyin kai shinkafa ga runwa. Kuma shi yasa tun daga wannan lokaci su kansu sai da mun kai kwamitoci na runhuna, wannan mazaɓar ta Binjin Muza wadda yake an ka tura an ka kai shinkafa bayan kwana ɗaya da na biyu na farko kenan. Saboda haka sauran kwanuka an ci gaba da zuwa runhunan su ta hanyar kwamiti da mun kai da can karkashin 'yan kwamitin mu da kansila da mai gari da dattijawan gari. To ai ko nan ba kusan ko ina mun ka tai za mu dibi yanayi sai mu yi hukunci da yanayi ne. Yanzu kawai Bakale da mun ka tai kaga mun ce awo kawai za a yi, saboda garin Bakale mun lura cewa akwai dai suna kusa ga Bodinga, akwai matasa waɗanda idan sun buɗe waɗanda aka yi haɗa kai da su a rashin gaskiya, saboda haka sai mun haga yadda dai za mu yaƙi waɗannan 'yan barandar mu hana sai da buhu. Shi yasa ba a sai da buhu ba garin Bakale, runhunan da a cikin gari, amma sauran runhunan su na ƙauyukan mazaɓar Bakale an sai da buhu an yi awo. Kawai ruhun birnin ruwa da kama makwabtaka da su, duk da yake suna kusa da su ya kamata, amma da yake yanayin su daban da na Bakale, to su mun sai da buhuwa ko wace ruwa har ruwa cikin birnin ruwa, ruhunan cikin birnin ruwa an sai da buhuna an yi awo. Yanayi na tsari na mai wahala kwarai da gaske, amma shi ɗaya tsarin da aka iya amfani da shi a tabbatar da shinkafar nan ta kai ga talaka, kuma 'yan baranda miyagu waɗanda ka haɗawa da talakawan an yaƙe su. Ai za ka ga cewa an ka to ga gari da talakawa waɗanda suna da hakki a saidan musu. In ka taho a matsayinka na memba na ko kuma dan wani gari ko maza ba dole a saidan ma, babu wanda ka iya gane ga wani ka ansa kuɗi. To amma shi yasa kwamitin da muka yi na mazaɓa da na ruhuna muka kokarin duk ire-iren waɗannan. Akwai lokacin da har rantsuwa muka ba mutane in mun ga abu mai yadda da su ba, wasu kuma za mu tsaya da tijawan gari a tantance a tabbatar da lallai wanga shi zai cinta, ba aiko shi an kai ba sannan mu bashi. To kaga aiki na wanda in an ce a ci gaba da wannan mun sha wahala da mu da 'yan kwamitin mu kwarai da gaske, amma dai alhamdulillah kaga yau mun kawo muna ganin dab da ƙara wanga aiki. Amma dai wanga matakin in an ka toga runwa yanzu duk wanda an runwa bazar in sun ka taru wuri guda ana gane wanda abba runwa bazar ba, saboda haka kenan ana iya kore shi. Sannan ko bazar in ka sayi ka dawo kuma ana cewa wani ya sayi ɗazu, shi ma za a kore shi. Sannan bayan haka nan in ma akwai wani dan duniya wanda an ka tabbatar da cewa ba shi zai shinkafa ga ko an gane shi ya laɓe ya ansa kuɗin wani ya an ka hudi cikin sauki sai a dakatar da shi. To shi yasa wanga mataki na decentralizing sai da shinkafa runwa mun ka fahimci cewa shi ɗaya an mahita in muna son manufar gwamnati da mai girma gwamna ya za a cin mata na cewa lallai talakawan nan su za su cin shinkafa nan. Alhamdulillah, not just Bazar, it's just that you see Bazar today. But this is how we have been throughout the entire local government. All the polling units in this local government, we have visited them except one, that we formed a committee that visited it. But otherwise, all other polling units and wards. When we come to a ward headquarter, in some wards, you may find 1, 2, 3, or up to 4 polling units within that town or village. Then we try to create selling points to deal with those polling units separately in that ward headquarter. But apart from that, all other villages, all other polling units in different villages, we visit them one after the other separately, so that we make sure that the masses are the direct beneficiaries of this program. Because we realized since when we started at the first ward, that was Benji, we realized that if we continue to stay at the ward headquarters to sell this rice, definitely it will be difficult for us and the people in that ward to differentiate people who are members of that ward and even people who will cross over from other wards within the local government or even neighboring local government to buy the rice. Then we find out that it is only when we decentralize it to each and every polling unit. That is the only way. One, we ease the difficulties involved in now accessing the ward headquarters. Imagine what difficulty somebody from Baza will pass reaching Bakale, where we came from. So if you say you are selling rice in Bakale and he can only afford to buy 1 or 2 mudus,
can he spend the entire money traveling there? So unless when you bring it here, that is when he can be able to come down here physically and buy it. So you have waived that transportation charges for him, so he can be able to use the meager amount of money he has now to buy the rice. So, and again, I said the major, apart from now simplifying the access to this rice to local communities, the next and most important thing is to make sure that unscrupulous businessmen do not hijack this program and buy up the rice that they will hoard, and at the same time, maybe after a month or two, they will bring it out and sell at exorbitant prices. That was the major motivation. And we realized that now easing the difficulties in transportation is another benefit to local communities. But that one is the cardinal principle why we felt we have to take it, because we realized that the unscrupulous businessmen are hijacking the program. And when we continue to do that, we are just wasting our time. We cannot afford to come to a particular headquarters selling rice while one or two individual maybe because what would we realize in the first word was that when you see like 10 people line up, uniform buying, one bag, 50 kg, you know it's suspicious, yes. It's supposed to be in this 3 mudu, 10 mudu. Even if you, where we are selling mudu, when you see everyone 10 mudu or 12 mudu, it's suspicious. Because if it is ordinary from people's volition, somebody who can only afford 1 or 2 mudu, while so when you see uniform buying, Farfesa Attahiru Sifawa kenan kwamishina a ma'aikatar kimiyya da fasaha ta jihar Sokoto, Sa'adatu Suleiman daga tashar Amhar TV. Nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhar TV a shafin yanar gizo na YouTube channel, Facebook, da sauran kafafen